Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Lawan Yahya Ahmad. Ina kira ga al'ummar jihar Katsina da mu ci gaba da addu'a akan wannan ibtila'i da yake damun wannan jihar tamu da al'ummar da ke cikinta. Ba don komai ba sai don Ubangiji Allah ya yaye mana wannan masifa ta kidnapping da kashe-kashen al'umma da ake a cikin wannan jihar tamu mai albarka. Sannan ina so ku sani shi kan shi mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ba a zaune yake ba akan wannan matsala da take faruwa a jihar Katsina. Ba shi nan ba shi can domin ganin ko ta yaya ne ko ta wace hanya ne an dakile wannan ta'addanci da yake faruwa a wannan jihar tamu mai albarka. Amma fa ku sani ya ku al'ummar jihar Katsina da kewaye, duk wa'annan abubuwan ba za su taɓa samuwa ba sai da haɗin kanku, sai da addu'o'inku, sai da goyon bayanku, sannan ita kanta gwamnatin za ta samu nasarar cimma burin abin da ta saka a gaba. Ina kira gare ku ya ku al'ummar jihar Katsina, a duk lokacin da kuka ga wani mutum wanda ba ku yarda da shi ba, kada ku tada rigima, kada ku yi husuma, ku yi ƙoƙarin sanarwa da wata hukuma mafi kusa da ku domin a bincika menene ko kuma a ɗauki mataki akan abin da kuka gani. Ina godiya gare ku al'ummar jihar Katsina, sannan ina ƙara yin addu'a Ubangiji Allah ya ba wa jihar Katsina da kewaye zaman lafiya da ma Najeriya gabaki daya. Wannan sako ne daga Alhaji Muntari Lawal, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina kuma madugun jihar Katsina. Na gode. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.